Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu masu kallon mu a wannan channel namu. Yau ma mun zo muku da sabuwa. Shin ko ka san kwanaki nawa mace ke ɗauka kafin ta gaya wa namiji tana son sa? Ko kin san kwanaki nawa namiji ke ɗauka kafin ya gaya wa mace yana son ta? Ku biyo mu domin ji daga binciken masana. Ahmad TV da ke kan YouTube channel ta kuce kuma masu kallon mu. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu da muke fatan Allah ya albarkace ta. Za mu so kai mana subscribe da like wanda hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa dora muku abin da kuke so a koda yaushe. Sannan kuma sai a danna kararrawa. Ita kuma domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aikin mu a wannan tasha mai albarka. Kuma wannan ita ce babbar gudunmawar ku a gare mu. Muna godiya a ƙarshe na ƙara da cewa Ahmad TV ta fice dai masu kallo. To alhamdulillah barkamu da dawowa. Bari mu fara da mazaje don ku su ne manya. Namiji dai a iya cewa shi ke ɗaukar kansa soyayya ko lokacin yin ta yayi ko bai ba, wanda shi bai ke haɗe da budurwa a hanya, kasuwa ko kuma wani joint ba take gaya mata kalmar soyayya ta gaskiya ko kuma akasin haka. Wasu daga nan ake ɗorewa har zuwa soyayyar gaskiya, wasu kuma daga nan an watse dama haka rayuwar take. A shekarar 2013 dai bincike ya nuna cewa namiji kan ɗau wani tsawon lokaci kafin ya furta soyayya ga wanda yake so. Aka ce mafi tsayin lokacin da namiji ke ɗauka kafin ya furta soyayyar gaskiya yakan kai kwanaki 88, kuma hakan na bayuwa ne zuwa ga binciken wacce za su yi tarayya da ita na yau da kullum, wato auratayya, domin zaɓa kansa abokiyar rayuwa ta gari. Ahmad TV da ke kan YouTube channel ta kuce kuma masu kallon mu. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu da muke fatan Allah ya albarkace ta. Za mu so kai mana subscribe da like wanda hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa dora muku abin da kuke so a koda yaushe. Sannan kuma sai a danna kararrawa. Ita kuma domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aikin mu a wannan tasha mai albarka. Kuma wannan ita ce babbar gudunmawar ku a gare mu. Muna godiya a ƙarshe na ƙara da cewa Ahmad TV ta fice dai masu kallo. Domin jin ita kuma mace takan ɗauka kwanaki nawa kafin furta ranta soyayyar, ku biyo mu a bidiyon mu na gaba. Muna godiya. Ahmad TV ta kuce.